Matan arewa ku daina ba mata shawaran su je su nemi sana'a idan suka kawo muku korafin cewa mazajen su ba sa sauke nauyin da Allah ya dora musu duk da cewa suna da shi. Ku daina, dan ni maganar nan kona man rai take yi. Wai yaya mace za ta zo ta ce miki wai mijinta baya ci da ita, baya share ita, baya tufatar da ita, ba wai kuma dan ba shi da shi ba, dan kawai shi tantiri ne mara tsoron Allah. Kawai sai ki bude baki ki ce mata wani ta je ta nemi sana'a, idan tana sana'a ba za ta ji komai ba. Haka Allah ya ce? Haka aure yake? Maimakon ki ce a'a ga nan ban malami kaza nan, kira shi ki faɗa masa korafin ki, ya kira mijin ki ya masa nasiha. A'a kai shi hizba ai masa nasiha, ba wai da niyyar kai ƙara cewa ai wannan ɗinsa ba a caccake shi, a'a ai masa nasiha, tana sa da shakin Allah. A'a kira ɗan uwansa ki faɗa musu, zaunar da shi ki masa nasiha. Duk wannan options ɗin duk ba ku gani ba. Option ɗin kawai ta ji ta nemi sana'a, ta fara aiki da ci da kanta tana gidansa. Shi kuma yana nan gardi yana miƙe kafafu da hannuwa, ba wai don ba shi da shi ba, haka kurum. In ba shi da shi wannan da sauki, amma yana da shi, yana da halin yi. Allah bai hana sa ba, da ransa da lafiyarsa da sana'arsa da abin hannunsa. Wai ku ce wai mace ta ci da kanta tana gidan miji, wannan wace iriyar lalacewar zamani, wannan wace iriyar masifa ce. Ni abin ma na bin mamaki, abin da ke ɗore min kai shi wani irin maza za ku rinka rezin, yaya ayanku maza za su kasance? Matan kuke son su koma maza su nemi koma mata, ko kuma menene? About financial independence, kowa ya samu kuɗinsa, ina son wannan. Ba abin da ya kai financial freedom daɗi. It gives you choices, multiple choices. Amma kuma ba wai ki ci da kanki kina gidan miji ba, ba wai ba shi da shi ba. In ba shi da shi wannan da sauki, yana da shi, Allah ya ba shi, amma ku ce da ci da kanta, da sha da kanta, da tubatar da kanta, to shi ne amfanin sa. Ba wai bai da shi, in ba shi da shi da sauki, amma yana da shi. Ku ce da je ta nemi sana'a dan ta ci da kanta. Ya kuka ji abun yayi sounding well to you kuwa? Tambaya ta ma anan ita ce dan Allah. Kuna neman kuɗi ne domin ku zo ku rinka rubbing shoulders da mazajen ku cewa za ku iya ci da kanku, za ku iya ɗaukan nauyin kanku, ko kuma menene? I thought muna neman kuɗi ne as plan B, muna neman kuɗi ne saboda muna son mu samu kuɗin kanmu wanda za mu iya kula da kanmu, ko da a ce aure bai yiwu ba, ko kuma a'a wani abin ya samu miji, ko kuma wani abu can. I thought don haka muke neman kuɗi, ba wai domin wai mu rinka rubbing shoulders. In kuna neman kuɗi don ku rinka rubbing shoulders da mazajen ku kamar competition ne, dan Allah ku cire mu a ciki. Ni dai ku cire na a ciki. Ina son kuɗi amma ba dan in ci da kaina a gidan miji ba. Gaskiya in ba shi da shi wannan zan yi, amma yana da shi da ran shi da lafiyarsa, a'a ƙarya da ciwo mari da zafi gaskiya.